Gaskiya ne. A jiya da ake rantsar da Donald Trump, an ba wa wannan fitaccen mai kuɗin nan na duniya wanda aka fi sani shi da Elon Musk dama ya fito ya yi magana. In ba ku manta ba, kun san Elon Musk yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane wanda suka goyi bayan Donald Trump, wanda har Allah ya ba wa Donald Trump wannan mulkin da yake kai yanzu. Daga ba shi dama ya zo yi magana, a inda ya zo yake godewa mutane wanda suka zaɓi shi Donald Trump ɗin kenan ya hau mulki, yake kuma nuna jin daɗinsa sosai. A lokacin kawai sai ya ɗaga hannu ya yi wani abu wanda yanzu an haramta abin a duniya, watan gaisuwan Nazi wanda aka fi sanin shi da Hitler salute. In ba ku manta ba, akwai wani shugaba wanda Germany ta taɓa yi mai suna Hitler. To akwai wani ɗaga hannu da yake yi watan gaisuwa maimakon salute da yadda sojoji suke yanzu, shi yana ɗaga hannu ne sama a lokacinsa. In an ɗaga hannun nan sai a ce all hail Hitler. Wa'anda suka kalli movie ɗin kenan za ku ga ana ce all hail Hitler inda an ɗaga hannu. To sanadiyan ba a son abin da zai ke kawo abin da za a tuna da Hitler gaba ɗaya a yanzu a zamanin da muke ciki dinnan, an haramta yin wa'annan irin gaisuwan nan ko kuma irin wannan salute din na Hitler. Sai kawai kwatsam sai gashi shi Elon Musk ya ɗaga hannu ya yi wannan abin. Yin wannan abun na da wuya, kun san turawa ba sa barin sai ta kwana. Kawai sai gashi mutanen nan sun shiga kafafen sada zumunta suna ta maganganu daban-daban, wannan yanzu maganan ya jawo cece kuce sosai.